Bazan yi kawance ba, mata da samarin zamani mu lura da basi. Basino, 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 basi. Murayi da basina shine ya fi mun daidai. Dabina idan ya haɗa zafi sai in tuna basina. Basina, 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 basina muna yin tarayyar da bayar fenko. Basina idan har zana faɗi to zai iya min ko. Ya san da dukan matsaloli na yana iya min ko. In ko matsala ta riske ni to za ya samu ta. Inda na faɗi kunnen basina baya bidar mai. Basina idan zai zo guna abinci nake yi mai. Komai basina yi min, aiki na ya dafa min, har shopping yake yo min, homework shi yake yi min. Mun shaku da basina, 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 basina. Mu lura da matan zamani, idan muka sa mizani, suna da karancin imani, da sun shiga rudin zamani, sun ɗauki ɗabi'a mai muni. Mu kai su gida mu aje su, in za su guri mu raka su, in sun yi ado mu yaba su, ba ma iya gane cikin su. Amma kaga sun ɗauko gardi komai su yi tare, in mun magana wannan waye su ce mana basina, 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 basina. Amma lokacin ku kalilan ne ai dole mu damu. Me za ya hana mu yi besi tun da ba ku rike mu? Ko da a wayar daga 'yar magana kuke gintse mu. In za mu siyayya ko kanti ku ba ku raka mu. Besi ko idan mun tashi fita kafar su kafar mu. Kyale ni da besina ya saba yi min rana, baya guje aikina na yarda da besina. Besina, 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 besina. Ku ɗauki baƙaƙen al'adu, yancin mu kuke wa dundu, ga son ku are kuma ya hudu, dukan wale kira da kun sadu. Ku canza abin da kuke yi du, ku daina biyewa sau ɗattu. Kun ɗauki bakar aniya ne, kun rusa ginin shirya ne, zance na kuje shi a kunne, don wanga abin fitina ne. Addinin mu ya hana duk wannan ku ko kun yi bore, inda kun yi aure ku mata ku bar kula basi. Basino, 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 basi. Murayi da basina shine ya fi mun daidai. Dabina idan ya haɗa zafi sai in tuna basina, basina, basina.